aure ni da ita za mu iya yin sabis ɗin jikinmu ni da amarya? Sabis amma ta bangaren shan magani ba. Shi yasa muke cewa an za ka aurar da ɗanka ko ƴarka ko kuma su samarin za su yi aure a sha maganin sanyi a wanke mara aiwa kai sabis, saboda haka za ku iya yi. Wannan ya ce salam anti baby, Allah ya ƙara lafiya. Ni matata kullum mabuƙaciya ce amma kuma ba ta da juriya. Menene mafita? To abin da ya kamata ta yi ku nema shine a neman mata maganin irin ƙarin sha'awa da maganin juriyar, akwai su. A samu maganin sanyi a sha, sannan kuma wanda za ta jure din ta jin feelings din inda tunda tana da buƙatar. In ba ta da juriya ko kuma kana so ka gani ka daɗe da sauransu kai kuma ta shiga huruminka, kawai kana biya mata buƙatar ta ba ruwanta da taka, kaga wannan biyu ba, saboda haka sai ta nemo magani. Wannan ya ce assalam malama, muna alfahari da ke ni da matata. Wallahi tunda na kawo ta karɓar mana maganin sanyi da na sha'awa yanzu komai zanzan. Dan da guduna take, yanzu kuwa ba ta guduna dan tana sha'awa ta kuma tana jin daɗi na sosai. Yadda kike taimako ke ma Allah ya taimake ki ya baki duk abin da kike so a rayuwa. Alhamdulillah. Malama, ina cikin matsananciyar damuwa tunda na auri matata na kasa yi mata komai, na kasa saduwa da ita har yanzu. Dan Allah a taimaka, na rasa yadda zan yi da ita. Na gode. Subhanallah. Idan da ka san kana da matsala ma tun farko da baka ɗauki auren ba, sai ka nemo magana gaskiya. Idan kuma bayan kai auren ka samu magani, to yanzu fa wannan magana ce babba tunda aka auri mace. Gaskiya. Wannan ai a kansa ma za a iya cewa ko a kula da aure, amma sai an yi magunguna da sauransu. Shawarar da zan baka, kamata yayi ko ka kira mu kai bincike sosai, in ma dai wani gun zaka je ai bincike ai maka tambayoyi sosai, ko kuma in ma wani gun zaka je dai ka nemi maganin ka je kai bayani sosai. Wannan abin za a iya cewa ko shafa aljanu, kuma za a iya cewa watakila ko gaban ne yake da matsala, a ga ta yaya wani bangare ya kamata ma a ce an baka magani ka samu lafiya. Saboda haka sai an yi magana da kai sosai za a gane ta ina matsalar taka take. Wannan babban al'amari ne ba karami ba, ya kamata ka dage ka nemi magani. Allah ya sa a dace, Allah ya baka lafiya. Wannan ya ce ina yi wa malama fatan alkhairi. Allah ya haɗa ni da matar da ba ta son farin ciki na, a kullum damuwa ce a rayinta. To shikenan. To kullum damuwa ce a ranta, to abin da ya kamata yi ku zauna kai da ita ka tambaye ta me yasa ba ta son farin cikin ka, kuma me yake damunta, me da ni wanda yake bata miki rai. Kullum muna tare za ki ringa nuna bacin rai da damuwa. Kuma irin wannan yawanci matan in ma ko misali gamsa da ita ne baye, ko kuma wani abu ne yake da shi wanda ba ta so, ai zaman aure ba a muku a cikin sa. Zama ne na gaskiya da gaskiya, zama ne na har abada. Bai kamata a ce ta ki gaya maka komai ba, lallai tashi za ka yi sai an gaya maka wannan dalilin, cikin nasiha, cikin lallami, cikin kwantar da hankali. Menene kada har dai ka samu ta yi magana ta faɗi kuma matsalarta. Kai kuma idan ka san kana yi sai kai kokari sai ka gyara. Allah ya sauke. Wannan ya ce salam malama, ya aiki, dan Allah a bani shawara. Matata ce in dai za mu yi ma'amala aure da ita sai ta ce sai na tsutsi gabanta, ni kuma ba na so. To akwai sabanin malamai, wasu suna ganin don ma'aurata sun tsotsi gaban juna ba wani abu bane, wasu kuma suna ganin wani abu ne. Saboda haka in ma dai ko menene tunda dai ana cewa in za a yi, wasu kuma sun ce yawanci an ce za a iya yi din, amma dai a sha najasa da take ciki, tunda ba a san ko me a ciki ba, na magana za a iya samun akwai kwayar cuta a ciki. In za a yi a zubar ba wani abu bane. To amma kai kuma tun daga sha kana baka so, da tana kyautata gurin ma, tana gyara shi, ana wanke shi sosai, inda idan aka kai ba za a ji wani hamami ko wani bashi ko wani abu mara daɗi ba. Wata ilma da ba za ka yi wani korafin na baka so din ba, tunda wannan sirri ne ma'aurata, kuma tsakanin miji da mata sai Allah. Amma idan ka ga kwata-kwata ma baka san hakan, duk ba laifi bane, sai ka fito ka gaya mata sai a fahimci juna. Allah ya sauke. Wannan ta ce salam, tambaya ta shine, namiji ne, tambaya ta shine wace hanya ce ake yin tazara haihuwa banda ta hanyar turawa? Na gode. Sako daga Tijjani. Akwai hanyoyi da yawa, wani sun ma'aurata in suna mu'amala, lokacin da namiji zai kawo sai ya kawo a waje,
wasu kuma suna yin amfani irin da na kalanda da nan ta wajen al'adar mace. Akwai kuma na gargajiya kala-kala, wani ana haɗiya a ce an haɗi kwa ɗaya shekara ɗaya, an ka haɗi ɗaya sai kai shekara ɗaya ba kai ba, an ka haɗi biyu kai macen kenan. Ga su nan dai abubuwa kala-kala. To sai dai gaskiya na Hausawa irin wa'annan wanda za a yi a sha da sauransu, akwai marasa inganci na gargajiyar wanda idan aka yi za ka gaba a dacewa, wani kuma idan aka yi za a ga an dace. Allahu alam. Wannan ya ce salam anti baby, da fatan kina lafiya, dan Allah a yi wa matata nasiha, ba ta yadda da ni. To saboda me ba ta yadda da shi? Bata kyauta ba, ki yi haƙuri ki daina. In ma wani abu ne ke damun ki, in ma baki da lafiya ce, in ma jin zafin ne ko wata larurar, ya kamata a ce kin sanar da shi, kun tashi kun nemi magani. Wannan ba karaman magana ba ce, ko kuma ka zauna ku magana ta fahimta da ita. Wannan ya ce assalamu alaikum malama, yanzu na riski shirin, Allah ya saka miki da alkhairi. Matata tana da matsala, duk lokacin da muka zo mu'amala ba ta jin daɗi. To sai a samu maganin sanyi a sha da kuma na ƙara sha'awa ɗin. Wannan ya ce salam malama, barka da aiki, dan Allah malama ina so a faɗa min me ke kawo ciwon mara bayan gama saduwa. Fatan alkhairi gare ki anti baby. To wasu idan mace ce ta tura saƙon? Mace ce. Idan mace ce yawanci rashin gamsuwa ne ke kawowa. Idan ta taso sha'awar ta taso kuma shi miji ya riga ya kai inda zai kai ya gama, to kin ga sai a ce wannan ne zai sa ciwon mara. Akwai kuma mata da yawa da muke ta samun korafi, in dai namiji ya gama mu'amala da su, to za ku ga cewar suna yawan wannan ciwon mara. To shi kuma wannan kawai dai ina ganin na dan zungura mahaifa ne, ɗaya biyu lokaci ɗaya biyu za a yi za a gama. Allah ya sauke. Wannan ta ce ine muku fatan alkhairi. Ok, namiji ne. Na ji daɗin maganin da matata ta ansa satin da ya wuce, zaman aure da ita daren. To alhamdulillah. Wannan ya ce salam malama, dan Allah ki bani mace ce ki bani magani. Idan ina al'ada tsoka ce take faɗowa kuma ba bari bane. To maganin sai na ta sha zai wanke mata marar. Wannan ya ce salam hajiya, ni farin ruwa ne yake fita daga alƙalamina, na sha magunguna na asibiti har yanzu shiru. To ka gwada na Hausa, na sanyi ne, insha Allah za ka warke. Wannan ya ce salam malama, ina miki fatan alkhairi, dan Allah malama ina son ki ƙara jan hankali akan matan da ke fita ba tare da sanin miji ba. Ki huta lafiya. Kyau, Allah ya hana. Za ki je ba da wata yarjejeniya tsakaninki da mijinki, in fita ta kama zan yi ba, to gaskiya bai kamata a ce mata suna sata unguwa ko suna sata fita mazajen su ba su sani ba. Duk matar da take haka Allah yana fushi da ita, kuma idan kin san kin yi ki daina kuma ki tuba in kin san kina yi. Wannan ya ce salam malama anti, mata suna sona amma ina jin tsoro, amma ya zan gane mace ta gari? To addu'a kawai, addu'a da nema da barwa Allah zaɓi, Allah ya zaɓa maka ta gari. Idan an samu ita istihara, inda aka ji ta kwanta a zuciya shikenan, kuma sannan sai bincike asalin gidansu da iyayenta da irin dattakunsu, sannan kuma a duba tarbiyyar ta. Da dai an ce wani lokacin ba sa bayyana halinsu, kamar yadda namiji ba a gane asalin halinsa sai ya auri mace, wata macen ma haka ne, ko da iyayenta nagartattu ne sai kuma a zo a ga ita a fitsara take, ba haka halinta yake ba. Saboda haka kai ka mai da hankalinka wajen Allah, kai ta addu'a zaɓin Allah, Allah ya zaɓa maka ta gari. Wannan ya ce salam anti baby, dan Allah gabana ne yake kankancewa, na sha maganin sanyi har yanzu kuma ina da aure, ki taimaka min da maganin sanyi sai ya hada da sai ya hada da maganin karfi na maza din. Shi maganin karfin maza yawanci yana sa kara mikewar gaba. Wannan ya ce salam anti baby, ina miki fatan alkhairi, an sa min rana aure amma na kamu da son wata, ya zan yi? To wannan fa shi ne, to Allah sa ita wancan dama ta farkon san Allah da annabi kake mata, saboda idan har ana soyayya ba abin da ya fi ta zafi da daɗi da shiga rai. Idan har da kaga budurwar taka kana santa kuma kuka shafa kuka ga matsalar aure, ba wata mata da zaka gani ka ji kana sha'awa ko ta shiga ranka gaskiya, sai dai ko wanda wata matsala, ko kuma da ma samu na sha'awa ne ko wani abu, ko kuma ita wannan da ka gani yanzu ba ita kake wa real love din ba, wata ita ma sha'awar ce. Shikenan idan ka san wani bata kwanta maka ba,
kaka je kai daga baya kuma kana an ba a daɗe da aure ba hankalinta yana kan waccan ka tayawa da 'yan mutane hankali ta kasa samun kanka ta kasa samun nutsuwarka. Idan ka ga da ba da lalle za a samu matsala kawai ka haƙura da ita ka janye ya auri wannan maganar gaskiya. Ba za a ce wai lalle ka wannan ba kana son waccan ka zo kuma ka ringa gasa 'yar mutane. Saboda haka sai ka yi addu'a ka nemi zaɓin Allah ka tsaya ka duba ka nemi quality, amma ba zai yi a ce wai kana nan hankalin kai na can ba, wannan bai yiwu ba. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara miki basira anti, me maganin ƙurajen gaba? Maganin sanyi ne. Wannan ya ce matata na fama da warin gaba, yaya zan yi amma ban nuna mata ba. To kai daidai da baka nuna mata ba, amma dai ba wai zan iya cewa ka hannu za ma ka iya gaya mata cikin hikima ai, cikin mai to ko ciwon sanyi da ke ko me kawai ta kai a nemi magani kuma ta ringa yin tsafta, Allah sa kuna ji tare, ta ringa tsaftace gurin kamar da na faɗa a baya sa